Umma. Gidan ku ne kika dai kika dai ba. Na ji gani. Lemo suke. La ilaha illa. Ina kika samu kuɗi kika sai lemo? Ina ruwan ki inda muka samu kuɗi muka sai lemu. Wato kin lalace kin fara iskanci kin lalace. Gaba ɗaya kin watse ko? Ga lalata na yarki wanda ko kare bai sallama a gidan nan ba. Alaikum salam. Dan da zuwa baba. Me gida har waje ana ta ji gidana sai ka ce gidan dambe. Gashi nan yarinya lemo ta je ta samo da biskit. Tana sha da yan wanta yanzu yarinya budurwa wanda take cikin gidansu za a dafa su ci. Ya aka yi mai gida har ta samo lemu. Yan nan lemo da biskit. Ha kwalba biyu. To. Baba sai ka tambaye ta daga safe zuwa yammacin nan baba ta ba mu abinci ko ta ba kane na wanda bai da lafiyar nan. Ai na ba da kuɗin cefa ne ko tsikai? To. Na ba da kuɗin cefa ne. Shikenan kai kuma kaka yanzu tambayar ta zaka yi yanda ta samo kuɗi mu tarbiyantar da ita ko so kake yi ka tambaye ni maganan tuwo saboda ga ta nan ita ta haife ka ba kai ka haife ta ba mai gida kana so da duniya ta dube ni da wani ido so kake a ce ina goya su da zalunci yan nan ta lalace a ce dan ba ni na haife ta ba to ni ba zai yi ba ba zai yi billahi to ai ni wallahi bakin ciki ne da kashe ni lalacewan wannan yar shine abun bakin ciki a kaina kai ina kuka samu wannan abu ina kuka samu nace baba dama jiya ne da Musa ya zo dama na ga mishi abin da ke faruwa a gidan nan me yake faruwa kine musu horon yunwa ana horon yunwa la ilaha illallah yanzu ki ce tona mana asiri kike yi kin dauki asirin mu kin ba makaunacin ta bane ba za ta gaya mai ba Musa ya zama dan gida nan Musa dan gidan me ya zama da wata mace ka ko martanci kake Musa kan ai kaman ya zama dan gida a guri dan da sai na ba gwalo ni kace akwa san ci uban ya je gwalo ga uban namu ne ya je ringa mun gwalo ya je to ba wai ya ringa mun gwalo shiga ba san gani ina fike ko kare ba ko ka tashi ce maza ki je wajen Musa ma ki ce ya zo ina neman duka ma kari zancan ba shikenan ba ganin ki sai kar ba ki tsaya wajen kada nan gidan lado ne suke biki na ga wuce wasu dazu kar ki tsaya tashi ka shiga ka wannan shiga ciki wannan dinkin su maganin yunwa ne suke ta haƙa haka ashe ko daurin ciki ne da shi la ila ashe wannan sai maganin yunwa daga tuni sai ha gogara kai ne gida yaran ashe wayo suka dan Allah ya kika ji damuna alhamdulillah ya ma Allah bai Allah ya ma Allah bai wai akwai wanda ya sallama ku a cikin ku a'a kaga ku kuma irin naku tsarin kenan kai naka tsarin ya shi nasa tsarin rai da rai gindin manya dai rashin imani ma ya rasa abin da zai wando da yi zanin gyatumar wai da Allah ku tsaya kuma aiken da ya gaji kayan iyayensa wai me kawo ku me kawo yalla bai kama manta kenan ran kai dade ka zan kwanaki na zo na tambaye ka wajen kwana 3 ba dora tukunya a gidana ba to daga ranar maimakon abu ya ragu to haida da hawa ike yi kai kuma da kaga shine shugaban jama'a ka kawo masa kuka ina kuzu ni din ma hawa yake to hawa ike yi za a yi mana fi sabilillahi ko ba za a yi ba to za a yi muku fi sabilillahi babu ne yalla bai za a yi mana ko sai mun yi tijara photographer 1 2 3 begin menene duba yan mujalla za su yi ciniki ku zo nan da wani mujalla fito da hine ina zo dan sauraron nan za a yi kwanta za ka ce mu je da kai wallahi ko ranka za ka ji mai yalla bai badan da mai bayani a kai ina ku zo ki me yalla bai bukatar mu mun ce mu ka taimaka mana dan girman Allah mun ce mu ka taimaka mana dan gyausu mun ce ka taimaka mana dan gyatu mun ce ka taimaka mana dan kudura gidana dan ilimin dan hayatu haƙi kan ku dawo ta zance kudin ce magana abinci ne ku wallahi Allah saurara wallahi
Aran ba wai me suke maka ne? Na ce ina zuwa. In san gagaran ta so mana. Kai kin naka kafiya jin tsurku. A'a. Ko mai bayani a takaice. Akwai alƙawarurruka ko ke wannan. To. Zan aiko da ba dai ba dora ba ne? Ba dora ba. To zan aiko da buhun shinkafa. Daya. Sannan duk kwana 3 a zo a kai ofan 30. To. Yalla bai. Amma do Allah do annabi. Ya azami do Allah do annabi. Zami amma kuma ka sani. Zan ajiye abin nan. Doka. Idan ka buta mu shikenan mu ma za mu buta ka. Ai ba za a kare doka. Za ka ci da mu tsawon shekara 2 da rabi. Za a ci da dokin na raba shi da shi. Dan ramaman dokin. Za a aiko muku da shi. To ni waɗannan bayan Allahn burin su haɗa da cinaka kenan? To amma in ba nema a haɗa da cinaka ba, to amma babu komai Allah ya fi su. Lafiya da waɗannan fitanannun mutanen? Lafiya. Tsara ba waɗannan an mutum ya biye musu. Ka gane ko lalata ce irin ta mutanen zamani kawai. Wannan fitina ai da ita suke kwana da ita suke tashi. Amma da ka bar ni da ne maka magana. Ai matsa mun aka yi wai ba dora ba. To ni ma an dora ne. Tana ci. Ni fa gaskiya fa abin da kake mun gaskiya ba na jin daɗi. Gaskiya da aure na. Ran nan ka zo na gaya maka da aure na yau kuma ka daɗa dawowa gaskiya ni fa malam da aure na gaskiya. Billahi azimu ina son ki. Me za ki gami wanda auren ki to ni din ba mijin aure ba? Ni gaskiya da gaskiya ko ni ban taba jin gaskiya mutum da auren su ka zo ka ce kuma lalle kana so na ba. To amma to tun da ka riga ka faɗa haka bayan da zan iya yi da kai. Ai dai ka san gidan na inda nake. Na san. To ka zo ka same ni. To kuma da wannan ƙarya sai an mun. Na san dai duk wacce take da aure ai da wuya ta rinka fitowa tana wannan girke-girke. In ba a gidanta ba. To ai shi kenan tunda dai baka yarda ba shi kenan tunda nace ka zo zan zo kuma billahi lazi zan zo. Kamar da yaushe ya kamata in zo. Kamar in na tayi daga sana'an nan ina tashi kamar karfe 8. To zuwa 9 ko 10 sai ka. Ai zan zo. To shi ina zuba ido. Madalla. Ina zuba ido. Ayo kuma ai da mu da ku ba boye. To shi kenan. Kun san da muke mu san da kuke. To shi kenan. Mun haɗu kar ta san kar ne. To shi kenan ai. Assalamu alaikum. Musa ne? Ka sanda zuwa. Wallahi tun ɗazu nan kaka. Wallahi na kwanta bacci sai ɗaukar kibi yake mu. Wallahi ɗaukar kibi yake lafiya da ina gajiya lafiya kalau. Ya ranan nan. Madalla kai sannan Musa. Dama na je gida aka ce kana nema na. Na ce to bari in ƙara so. Musa ba wani abu ne kiran nan ba. Kana ji na da kyau. Game da wannan yarinya ne wacce kake nema. Ko yarinyan nan ka san matsayinta a cikin gidan nan nawa. Ko ba haka ba shi ne nake son ka ganganda abin duk da ya dace ba da ran tsawala kai ba a samu a yarinyar nan kana ji na da kyau saboda haka shi sa na aika a kirawo ka ba wani abu bane ka gane saboda haka Musa da yarinyar nan ka san marainiya ce kasan kai ka take da gyatumai Allah ya tsira Jikanta. Ba mu taɓa musu da ita ba. Musu ba mu taɓa yi. Ba komai. Allah da zuwa ƙarshen watan nan sai a turo su gama magana. Kuma abin da za a yi insha Allah ya yi shi. To shikenan. Madalla kadi sannu Allah ya ma albarka. Kullum kana wahala. Na gode kadi. Na gode. Ka ce na gaida mai gida.